Assalamu alaikum jama'a, sunana Kashifu Amjad wanda aka fi sani da Beat Amjad Record, music producer, sound engineer. Ni ne nake tace waƙoƙi a kuma bakin magana. A yau ma na zo zan yi magana, a yau magana, a yau da magana. Aikin ya zo min da sauki sakamakon dama na saba irin wannan aiki. So amma dai aikin ya burge ni ta bangaren yadda ya zo da salo ba yadda aka saba. Da aka ce hip hop mutane suna ɗauka ko wani abu wanda ake yin shi ba tare da wanda abu wanda yake akan mutum yake ko mutum ya dinga kuranta kansa ko wani abu makamancin haka. So shi sai ya zo da wani abu wanda ba a fiye sa a cikin hip hop ba, ma'ana ya zo da faɗakarwa da wani abu wanda yake yawo a cikin al'umma. Dama da inda aka ce mixing, so mixing ya san me mixing. Idan wakar nanaye ce ka san wakar nanaye abin da take bukata kuma abin da take so a gyara mata. Haka na wakar hip hop, so abin da ake so a samu murya, akwai yana da murya mai kyau kuma mai ƙarfi wadda duk abin da ka sa mata effect yana kyau a kai. So da haka ba sha wani wahala gurin gyaran murya saboda duk abin da ake bukata gurin yin waka yana ana bukatar mawaƙi ya tsaya jikin mic sosai, ya yi da confidence, ya yi da wannan. So wannan abubuwan suna rage maka wahala gurin mixing. So in ka zo mixing za ka ji abin bai baka wahala ba, sakamakon a ce mawaƙi ya tsaya daga bayan mic bai zo ya tinkare ta ba, so yana yin abin da confidence sosai. So da haka ni ma gurin sa abin baya bani wahala tun da dama na san me zan sa aikin hip hop, na san me zan sa aikin to dama project guda ɗaya kuma kiɗa ɗaya. So dama da farko na riga na sa FM na yin mixing guda ɗaya na cire. So idan aka dawo ya danganta da ƙarfin muryar da aka dora a lokacin. Sai kuma ji ne ya yi min balance, abin da yake da buƙatar na ƙara sai na ƙara. So sai kuma master da dama duk sanda ka ce kowane episode sai ka yi mai master da shi kamar yadda kai ga kowane saura. Wannan shi ne. Kamar yadda muke yin aikin baya gundura ta gaskiya, saboda duk wani chance da ake bukata don samun chance tunda sai da daddare mafi akasari ma na rage wasu ayyuka zan tafi da sanar muke da ma ayyuka. Kuma yanayin yadda jama'a suke jin daɗin abu to ni ma yana ƙara min karfin gwiwa gurin a yi abu. Sannan kuma kafin lokacin muna samun isasshen time wanda za mu yi abu ba tare da takura. Babu wani bambancin aiki sai dai daga gurin lokacin da ake. Akwai wakar da za a ganta kamar nasiha ce a cikin episode yadda ake tafiyar da shi, ana faɗa ne ana nasiha. So akwai kuma wanda za ka ga da zafi ake so, ana so saƙon ne ya isa. Sannan kuma kowa ya danganta da inda aka taɓa masa. Wani inda aka taɓa masa to zai ji kamar shi aka yi wani episode. So shi yasa za ga kowa da inda wani episode ya fi ji ya wuta da cikin zuciya. Abin da yake da akwai shine ita wannan murya ta farko kamar murya ce irin mai amsa kowa wadda take kira jama'a da su zo su sauraro wani sanarwa da ake, kamar in za a sanar da abu zai faru za a ga an ɗauki lasifika ana za a yi kaza za a yi kaza. So shi yasa sai mai da murya kamar wadda take kiran jama'a ne su zo su saurara cewa akwai wani abu da ba za a faɗa. So shine sai a sa wannan taken da yake faɗa, inda za a ga kowane episode ana sa shi da farkon episode da ƙarshen shi. Bayan kafin a yi episode din za a fara gaya mu saurara kaza kuma bakin magana kaza jama'a za su so su me za a fara, to daga nan shi kuma sai ya shiga sai ya fara bayani akan abin da yake so ya dora. Kwarai sosai da gaske, saboda wannan abu ne na abin alfahari a ce ga wani abu wanda ake isar da sabo zuwa ga al'umma wanda suna amfana a ce da gudunmawa a ciki. To dole nan so a ce a ci gaba sosai, na so na ci gaba da
wannan dole sai an yi kiɗan. Idan aka yi kiɗan yadda kiɗan ya bayar to daga nan zan fara tunanin me ya kamata. Iya kuma na shirya masa duk abin da zai ba ya samu ya yi kyau don ya fi wanda ya zo muku kyau. Sannan kuma mixing shi dama kullum ana samun updating na abu, so ina sa ran Allah ya saka mu lokacin za mu samu abubuwan da suka wanda muka samu a baya don abin da kayatarwa. A kuma bakin magana a yau, ma na zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana.